chairman of the occasion, members of the local organizing committee, other stakeholders of Jigawa State here present, assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh. As we are all aware, we are here to conduct the world congresses, which, as earlier mentioned by the chairman of the party of the state, that you have already taken decision of consensus, yes, which is the same view, same opinion with the national working committee of our great party, that the current consensus. We really appreciate hearing that. We welcome it with alacrity, and we hope usual cooperation will be received, because we knew Jigawa as peaceful area, people of integrity, people that knows themselves. We are sure that you will conduct this consensus in the most transparent and fairness manner. We hope to achieve it. For the benefit of all, Chairman, I am seeking your indulgence to use vernacular to explain more. Very important. So that many will carry all the people along. With permission, already clapped. Okay. Jama'a, assalamu alaikum. Na roƙi alfarmashi shugaban wannan kwamiti ku yi magana da Hausa, saboda babban dalilin taruwa nan gurin don mu san saƙon da aka taho da shi. Saƙon da muka taho da shi kuma za mu fahimta shi da yaren da muka tashi da shi, wanda kuma muke tunkaho da shi ko ina. Jama'a, mun zo zaɓe na shugabannin jam'iyya. So kuma zaɓen nan na shugabannin jam'iyya, dukkan mutanen da suke tattare a nan gurin su ne masu ruwa da tsaki na wannan jam'iyya tamu mai albarka. So wanda sai muka tadda magana mai daɗi ta cewa an ɗauki matsaya ta yin sulhu, wanda addininmu, littafinmu mabayyane ya nuna mana cewa sulhu alheri ne. Sannan kuma ita uwar jam'iyya ta ƙasa, dama saƙon da ta bamu, in mun zo mu roƙi ai wannan sulhu domin ci gaba da samun haɗin kai da soyayya juna a ita wannan jam'iyya tamu mai albarka. Kuma mun san yanayin da ake yin wannan zaɓe na consensus. Idan an gama shiryawa, aka haɗu a mazaɓa, za a tambaya wannan shiri da aka yi jama'a kun yarda da shi, su ce eh. In sun yarda da shi, su ce eh. Ma'ana yes or no. In sun ce eh, consensus ya tabbata, an yi affirming cewa zaɓe ya tabbata, wanda shi muka fi ba da muhimmanci a kai, saboda shi jam'iyyar nan ta fi ba da muhimmanci a kai domin samun ci gaba da haɗin kai da zaman lafiya a jam'iyyar mu mai albarka. So wannan a taƙaice shi ne saƙonmu, kuma muna fata za a tabbatar da wannan abun cikin haɗin kai da ci gaba da soyayyar juna. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.